variable scope. So yanzu za mu yi magana akan variable scope. Kafin nan akwai abin da muke cewa underscore da dokoki kai haka na ainihin declaring ɗin variable. Daga cikinsu akwai waɗanda na yi magana a kai, zai fara da $. So akwai inda za ka fuskanci error, shine duk sanda ka fara variable ɗinka da number. Variable ba a fara shi da number, ana fara variable da text ne, rubutu haka, ko kuma underscore. Za ka iya amfani da underscore AK is equal to Khalifa. Ko da yake mun yi wannan, bari mu gwada sa number, za ku ga cewa ya ba da error. Gashi nan ko ita kanta editor ma ta ɗan yi maka alama. So bari na goge wannan. Okay, za mu fuskanci error. So kun gani, so ba a fara variable da number, ana fara variable ne ko dai da underscore ko kuma da text, haka normal text. Sannan variable saɓanin keywords na PHP programming, su variable case sensitive ne. Case sensitive shine muka ce A daban, A ƙarama daban, A babba daban. So yanzu wannan variable ɗin mai suna K ƙarama. So idan muka printing ɗin shi, za mu ga abin da zai bamu. Yanzu bari na saka capital a nan. Kun ga na ce ta gaya mun me a cikin variable na $_ capital K. So za mu ga cewa variable ɗin babu shi. Kun ga ba abin da ya nuna, sabida ba ta da wannan variable ɗin. So ko da yaushe abin da za ka riƙe shi ne variable case sensitive ne, ma'ana duk harafin da ka saka a ciki aka samu bambanci na case, small case ne ko kuma upper case ne, lower case ko kuma upper case, to da bambanci. Lower case shine small letter, upper case shine capital letter. So wannan shine. So akwai wata kalma da muke cewa static, tana da alaƙa da variable, sabida haka za mu yi ta. Okay, bari na ba da wani misali na function. Misali zan bayar na function, amma ba wai dole sai an fahimci wannan function ɗin ba. Function person, ba kalmar static nake so na ba da misalin ta, sabida tana da alaƙa da ainihin shi variable ɗin static. Age equals to 20 echo age. Ba dole sai an fahimci wannan function ɗin ba, kalmar static ɗin nake so a fahimta. Person function, karatun function yana can gaba, za a zo a fahimce shi. So okay. So abin da muke nufi a nan shine ainihin variable da kake gani, idan ya shigo cikin wannan abin da muke cewa scope shine sarari, ko dai ya zama global waje kenan, ko kuma ya zama cikin wani abu. Cikin wani abun shine zai iya zama function. Yanzu wannan abun muna ce masa function. So wannan variable ɗin a cikinsa yake. So ƙa'idar cikin function shine, wanda nan gaba za mu zo mu fahimci function. Ƙa'idar cikin function shine duk variable ɗin da aka saka a cikinsa
idan aka yi amfani da function ɗin to shikenan ya riga ya ƙare, ma'ana abin da aka saka a ciki ya riga ya gama aiki. So in aka dawo aka ƙara kiran function ɗin so sai an sake saka, sai ya ƙara duba abubuwan da aka sassaka ainihi da farko. Yanzu bari na gwada wani abu. Yanzu abin da zai faru kiran wannan function ɗin shine in ce passing, ga shi nan na ce passing. Abin da zai faru shine wannan variable ɗin mai suna age na ce 20 ne a ciki, ta bayyana min shi, so za ta bayyana 20. Wannan layi na biyun ina nufin plus plus ina nufin ta ƙara 1 akan number, so zai zama 21 kenan ko. So amma ta riga ta yi printing ɗin shi kuma na riga na kira function ɗin, tunda na kira shi kaga in na ƙara kiransa the same thing za ta ƙara bayarwa ko. So abin da muke so shine mu riƙe ainihin abin da muka saka variable ɗin shine 20 sannan kuma nan mun ƙara plus 1. So ya za mu yi shine mu yi amfani da kalmar static. Bari na yi running ɗin shi da farko a fara gani. So yanzu kun ga gashi nan 20 ta bayyana, to tunda 20 ta bayyana a yanzu so za mu iya ƙara kiran function ɗin nan, za mu gani. Okay sorry, zan ƙara kiran shi. Ainihi 20 ne kuma na ce plus, okay. So in kun kula za ku ga 20 ga 21, na kira function ɗin sau biyu, ɗaya 20 ɗaya 21. Me yasa ta ƙara da 21 bayan da na kira function ɗin ya yi aikinsa shine ya bayyana 20 ɗin, sannan kuma sai ya nan ya bayyana shi, tunda ya bayyana shi ya ƙara plus 1 to ai aikinsa ya riga ya gama. Wannan shine ƙa'idar function, aikinsa ya riga ya gama. To amma me ya ba da dama wannan variable ɗin ya riƙe abin da aka yi a ƙarshen function ɗin, kuma sanda aka ƙara kiransa kuma sai ya ƙara gudanarwa shine wannan kalmar static ɗin. So shine nan gaba za aka zo aka fahimci function za a fi fahimtar yanda abin yake. So wannan shine. So yanzu za mu shiga darasinmu na scope. Scope shine sarari. Scope shine sarari. Variable ɗin da muka ƙirƙira a nan waje k equals to khalifa, a iya wajen nan kawai zai aiki, ba zai yi aiki da shi a cikin scope ba. Yanzu ka kamar nan cikin nan function ne ya saɓa da wajen nan. Nan wajen ana ce masa global scope. Yanzu wannan function ɗin za mu ce yana global scope. Nan kuma local scope ne. Cikin nan ya zama local scope saboda cikin function ne. Ko dai function ko loop ko wani abun duk ana ce masu, za ka ce masu scope. Wani ɓangare ne da aka ware shi wanda yake gudanar da wani abu. So bai da damar yi amfani da variable ɗin da yake waje. Haka, so yanzu bari mu gwada wani abu. Echo k, to za mu yi printing ɗin wannan k ɗin. Kun ga babu ita saboda ba ta san me wannan k ɗin yake nufi ba. Baya cikinsa. In muna so mu yi amfani da shi dole sai mun yi wasu dabarbaru. Amma yanzu ka ga variable ɗin da aka haɗa a cikin nan, misali yanzu in na ce k equals to khalifa Ali. So wannan variable ɗin ya bambanta da wannan na wajen. Okay, to bari ku gani za ta bayyana shi. Kun ga khalifa Ali ta bayyana, na cikinta kenan shi ta bayyana saboda ba ta san wancan na wajen ba. So yanzu sai nake so misali zan yi amfani da wancan na wajen. To fa dole sai dai ka yi wani abu ɗaya. Sai ka yi amfani da wani abu. A nan ne ya kawo mu darasin kalmar global. Wannan kalma ta global ita take ba da dama ka kirawo function ɗin da yake waje ka yi amfani da shi.
gashi nan kun gan shi ne ya bayyana shi khalifa, wanda kuma kamar yadda muke gani a waje yake, a global yake ba a nan local ba. So shine gashi nan ta bamu ainihin function ɗin. Yawwa, sannan kuma akwai abin da muke cewa global array. Ita duk wani abun da aka yi declaring ɗin a nan waje, duk variable ɗin da aka yi declaring ɗin a nan waje mun ce a global scope yake, global scope. So a yayin da muka yi wannan declaring ɗin akwai wani abu da take haɗawa muke ce masa array. Haka yake global. So haka, so wannan sai ta ɗauko sunan variable ɗin sai ta saka, yanzu kamar ya sunan variable ɗin k ko, okay. So sai ta ajiye haka, sabida haka za mu iya kiran kowane variable a haka. Yanzu a ce muna da wani variable haka, to duk variable da muke da shi za mu iya neman sa ta wannan hanyar. So kenan a nan za mu iya cewa haka, za mu iya goge wannan ma mu ce global k okay. So kun gani gashi nan ya bayyana ta hanyar amfani da wannan array na global. So wannan shi ne za ta ɗauki ainihin sunan variable ɗin sai ta jefa a ciki. So wannan shi ne amfanin shi wannan globals ɗin. So in ka ga dama a cikin scope za ka iya amfani da wancan kalmar ta global sai ka rubuta sunan variable ɗin a gaba domin ka yi amfani da variable ɗin da yake waje, ko kuma ka yi amfani da kalmar globals sai ka rubuta sunan variable ɗin haka a ciki. To daga nan za ka iya amfani da shi. To sai kuma kamar yanzu kenan idan muka sa all, in an fahimci darasin Ali haka, za mu iya neman ta da globals kenan wannan zai bamu wannan variable ɗin. So shi ne duk sanda ka haɗa variable za ta ƙoƙarin haɗa wannan abun, duk sanda ka haɗa variable za ta yi ƙoƙarin haɗa wannan, kawai ta rubuta wannan a ciki. So duk sanda kake so ka yi amfani da variable ɗin a cikin wani scope ɗin, to kawai haka za ka yi. So wannan shi ne, kuma in ka ga dama za ka iya updating ɗin wannan variable ɗin, za ka iya updating ɗin shi. Yanzu misali muka ce is equal to Ahmad, wato ka yi updating ɗinsa. Za ka ce echo global k yawwa. So yanzu abin da muka yi a nan shi ne, ka ga mun nemo variable ɗin can mai suna k, sannan mun canja abin cikin mun mai da shi Ahmad. So wannan updating kenan. Mun yi updating ɗinsa kenan ko? Okay. Wanda za mu ce update global variable. Yawwa, so ga yana mun yi updating ɗin kenan.
za mu ga yanzu Ahmad ne zai bayyana kenan. So ga shi nan kamar yadda kuke gani Ahmad shi ya bayyana a kai. So wannan shi ne. Okay. Za mu ga updated global variable. Updated global variable. Concatenate in ba ku manta ba. Yawwa updated global variable kaga Ahmad. So wannan shi ne. Na ga dama zan iya ɗan jefa shi a cikin H1 align. A dinga amfani da HTML mai center. Okay. Variable interpolation wancan darasin namu. Okay. H1 ba za mu fuskanci error ba fa. Error. Yes, dole akwai error. So wannan variable ɗin bari mu mai da shi keke. Ce shi keke equals to globals key normal variable. Okay. So ga shi nan kamar yadda kuke gani updated variable Ahmad. So wannan shi ne. Bayani akan variable. Yanzu za mu tafi bayani akan data type. Kamar yadda muka faɗa data type da data suna da bambanci. Akwai ainihin data type za mu shiga. Okay, so darasi na gaba za mu shiga data type kai tsaye. Sabida haka